na zaki yau da sa'a ka fita da sa'a kenan. na fita wallahi. Wannan nawa zaka siye ta? Wannan za ta yi 70. Kai yan gongon kai faka sake suke daga masallaci na ballo ta. Kai Sake suke kai kaga mu ba barayi bane, yan gongon ne mu. Duk abin da ga mun siya nan halallin mu ne muke zuwa mu siyo. Dan Allah ka je, su suke bata mana suna, suna ja ana zagin yan ku gongon. ba ku san riba ne ballo da ne ba a masallaci ba. Halallin mu muke ci. Yanzu wannan da ba a gabana bane haka zai je haka siyo wannan kayan satan? Ba na siyan kayan sata, kai ka sani, waran ci 300 tawa. Dan jen sai abin da zan ci 7,000 na sata. Malam, ku ne kuke bata yan gongon suna ko? Ku ne kuke ja ake ce musu barayi kuma alhalin ba haka Ka ce suke ba ba. za mu siya ba. Kamata ya ba ka kama shi Ba za ku wallahi. waye ba. Rabu da shi ya je Allah ya isa. Ba za ku waye ba. Ka ƙara mun wancan, ka ce 70, ni kai na 60 na siye ta. Malam 70 zan baka baka san kayan yanzu ba sajiya suke ba Allah ya san sa yake ba. albarka wancan fa. Wannan da wannan kaga tunda ba su da nauyi sosai dan baka 150. Na sai da ma. Wannan ko me abu ka siyo? Kwalabe ne. Wata Kwalabe. mata ta siyan mu. Oke, na lemo ne ko? Na lemo Ka ne. san naira 10 ake auna su. Biyar Ga ne. wata jan waya nan. Wannan a hada shi da wancan 80. Wannan na siya kudin ka 1300. Allah ya sa albarka a neman mu, mu yan gongon. ka tura min da Da account. 100 ba na fita. Wallahi da Ka tura- 100 na ka tura da fita. account. Nawa ne kace kuɗi na? 1400. Allah sarki dan gongon. Da 100 na fita, kaga na Allah. ci ribar 600. Allah. Allah ya ba mu sa'a.